Hankalina a tashe yake gaba ɗaya, ban ma san ya aka yi ba. Gaba ɗaya waɗannan yaran su kawai jikinsu har ɓari yake saboda su kunyata Manchester United. Amma idan ba haka ba ya za a yi West Ham su gagare mu. Gaba ɗaya hankalina yana tashi ne ma ba wai don Newcastle suna na uku ba. Idan na waiga ƙasa na ga Liverpool ne a bayana to na san dole mu sauko daga na huɗun nan. Gaba ɗaya shi ya sa hankalina ba zai taɓa kwanciya ba. Dama yadda na yi lissafi na idan muka ciyo fa to dole za mu buga Champions League season mai zuwa. Amma wancan daƙiƙin banzan Maguire ya zo ya cuce mu, ya zalunce mu, ya ha'ince mu don wannan ha'inci ne. To me yasa ka kasa sai da shi? Ai kawai kamata yayi ka sai da shi. Mugun baƙin jini ne da shi. Kuma duk sanda na yi yunƙurin zan sai da shi sai na ji na kasa. Gaba ɗaya yana ji jikina ya ɗaure ni dai ina ji wani tsafin yake shi ya sa muka kasa sai da shi. Amma za mu yi duk yadda za mu yi mu ga mun sai da jakin Maguire nan.